أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. أقول على القرآن أو جسم جديد أو جديد شيء مغنى ba a magana yana magana me ne ma tsira inda yana magana to yanzu me son zuwa wata to yayi rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun salatan wa tasliman ala qabri ahmad. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. يوم جمعة بقرانا قبل النايمة لا دماتا عشرين قوتن جمادة أولى جمادة آخر إجرانا جمعة لدريق قد أربعين دولو نرانا جمعة يا دمشاء قوتن آية شكرا تنبودو لأشيرو دعو كاريا لكي ما دوال دلتون لتان بمضا دماتا كاريو عرض جدا كي ما الوائن عني دوال لتان في أكاية الشيانة في مليش ما سنين ما سنون سجمو تنشم ما سرك لتان من دل دونيا عنا كي كاريا كميدة بدأت الكمس رغم تقسم نجريا لاربيا رغم تقسم نجريا لاربيا hayaniyar da ake ni a yi Allah kamar da hayaniyar sauki kare zama babban bala'i don albarkar Qur'ani. Allah yau sai fara da mabiya littafinsa da ce wallazina kafaru waɗanda suka ƙi littafin da na aiko bayan sun ƙi wa kadzabu bi ayatina suka ɗauko suka ce Qur'ani kawai suka ƙaryata ayoyinmu ba su aiki da ayoyinmu ko sun karanta ba sa aikin shi kula da kawai wa'ancan ashabun nari su za su yi aboki da wuta a wuta su ta ce abokanansu ana fita in an shiga wutan ana ce khalidi na fiha har abadan har abadan har abadan har abadan har abadan abidi idan wani littafi ya ce ana fita ba littafin Allah ba ne ba kuma annabi Muhammadu ne ba وبئس المصير ما كان قريب يا يهود ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. شيء القرآن ينسى كان تيجي من darasi na ɗaya ya ce duk wanda ya ƙaryata alƙur'ani ya ƙaryata alƙur'ani ya takuce wa alƙur'ani ko ka karanta ba ka aiki da shi sunan ka kayi saboda alƙur'ani yana gaya maka ba yana nufin marasa da ba da kanka ke farawa kai da ka karanta kai aiki da shi sunan ka kayi sai ya ce ma a saba min musibatin illa bi izinillah idan ka kanka cikin hayaniyar wahala da masifa da bala'i to garin daman Allah ne ya ɗora maka kuma ka koma wajen Allah sai ya ce amma wa man yumin billahi wanda dama can kafin bala'i ya zo yana amincewa da Allah yana yin imani da Allah ba kuma bala'i ta zo ya haɗi ƙarfa Allah zai yi zan da zuciyarsa su ne allazina idza asabahum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ashe kafin bala'in ta zo min qabl an nabraha kafin ya halicci bala'in ya san bala'in za ta zo su sami sai ce to wanda ke imani da shi zai yi zan da zuciyarsa ba zai ruɗi ba wallahu Allah bi kulli shay'in bisa dukkan komi alimu mai yawan sani me ba a ne wallahi wa azim
الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين يتي وأقيقوا الله مدعال وأقيقوا الله مدعال وأقيقوا الله سبحان الله أعبدعال الله Bapa kamu menyedia dekatkan dengan Allah dari Al-Quran Dama ku kamu Indama ku bikin hawa baik Saya sari kau pilih Saya cewa ibu Rasulah Abi Anil Muhammad Saya cewa ibu Muhammad Saya cewa ibu Rasulah Abi Anil Nam Mbaka sang Anil Muhammad Luka bang sedih Quran is a duty for it to let you pull through your good kingdom and that good kingdom was on and that. Allah is telling you. It's a very magari. Allah Rasulina. I mean, the king can answer from Manzon. Al-Bala is a Kazako. Al-Mudin, I believe Aya is a Kumadabara. I am in abishi abin manzon Allah bayan shi ba maliki ba shafi'i ba hanbali ba sauran mutane da suka rada kansu kai mu'mini ka tsaya wurin Allah da manzon Allah da Al-Qur'ani me rubu a cikin gane bashi da kayan sa ke sai ce wa ibullah wa ibur rasul fa idza wallaytu in kuntu ya ba Allah ba manzo ما على رسول الله صلى الله عليه وسلم من ظن جالس هذا صاحب توجه مكان لي الله مشير الله لا لا وين وين شو مسؤول تنين الله لا أي مكان من بين من مسؤول تنين وين بنشا شان الدين الله الله لا إله بار من قبل كا إلا هو سيش Allah biyun to annabi ya kafa doka bayan Allah ya kafa ko Allah ya kafa doka annabi ya warware Allah ya ce kai juma annabi ya ce zabani dan uwa na fa ba su san addinin ba yasa ko kai fada sai ka dawo ka musu sassauci da shi wanda ka rada limamin garin da babban malamin garin da sarkin kasuwan garin dukkan su ba su san gabal ba sai dai dungure waje kafa doka yace Allah la ilaha kuma yace ba bai kafa doka illa huwa Allah sai dai Allah magana baya kai saboda kai idan ba Allah ne ka bi dokan ba da ku a to sai a yi ma masu kayan su wa ala lillahi ka ji ka ku wa ala lillahi wa ala lillahi bisa ga Allah falin yanta wakkali mu'minuna ba fal yanta wakkali muslimuna ba a fal yanta wakkali mu'minuna masu imani Allah suka sani mai imani qur'ani ya sani mara imani yana tanina harkarsa shi qur'ani tsada a gare inda ba san ko shi yana da tsada tsadan karatu ga tsadan gane baki ga tsada fasara da babban tsada aiki shi ya ya kace sahajin qur'an ya ayyo walladaina amanu innabina tawajum wa auladikum adu wallakum fahdharuhum wa ittaqu wa tabbu wa tabbu ma Mabi yawan su su ba su aiki sai dai hira yildin bangoro. Shi kullum tunaninsa me yasa ayatul lahi ya gaba shi bai gaba ba bai tunanin a ranar na shi. Ya ce ya ayyuhal lazina amanu billahi wa rasulihi wal nuril ladzi anzalna.
yace ya waɗanda suka amince da alqur'ani ya waɗanda suka yarda da Allah da manzon Allah da alqur'ani shi mumini bai jira sakon kowa sai na Allah shi ayyuhan nas yana jira sakon mutane sai Allah ce inna min azwajikum lallai min azwajikum daga cikin wasu daga matan ba duka ba wa auladukum da ƴaƴanku maza adu Allahu mayyanku shi kawo kawo min din bayan inna min azwajikum daga matan wa auladukum da ƴaƴanku adu Allahu farko wannan ya kauce a ci dadi ya ci dadi me gadi Allah ya ce za ruhum kutiyaye su kula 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 da shi za a haɗa kai a cikin mutunci su haɗu da wasu zage ka ka shigo ba ka shigo sun gama zage don kuma ka tafiya da yuwa don ba za a bari bari sai ya dara da yuwa lalle fa abin da ta fara sai ke Qur'ani shi ne da bayani yanzu kai ne ba za ka rubuta wannan za ka yi gudun rikici sai ce wa in ta abu amma don kun kau da kau yafi kun ganin kun jin ka yafi ku tasbu ku ka kau da kai kamar ba ku ji ba ku ta gabe ku ka dauki abin ma ba taba yin shi ba ka ta wa uku ta abu kun yafi ku tasbu kun kau da kai ku ta gabe kun kankare abin ma a zuciyar ku inna Allah ya ka Allah gamburu da yawan rufa asiri rahimu mai jin kai ya Allah ya gafuru ya rahim ya Allah ya gafuru ya rahim kai mana rahama kai mana gafa inna ma amawa lakum wa awladukum fitna wa Allahu indahu ajrun adim hai ba ni yanzu ma da tsan samu kyata mace shi nake so sai kanta na ta tarawa da suna ba wani mai amfani aisha sannan da ta je mijin ma sai ta samu wata nace ni ko kuma ban kashi ma ban taba yi ba shakai da sarki ba ta yi ba ni ko yanzu an mata ne ke samu har ki bari ne ba za ki samu mata ba su dai wanda kika ce ba babban ba a wasu abin da su za ta bai sai an je aiki mai ci ga gori ita kuma duk girman ta ba za ta gori ba sai ba ba zo nan don kar a yi biyu inna ma kadai amwalukum kudunku kaje Allah yace kudunku wa auladukum ya janku dace na tun tare da wannan sai shi kudi shi kake ruku dan ba ka da shi shi kake ruku da kanka ya baka amma shi yace maka babu zama lafiya duk tilawar da kake a masallaci da an zo an ce motar ka wani ya buge ta sai ka ji Qur'ani ka duba motar da yi ya bar Qur'ani a wurin yayi gaba tana samu wata tashi da aka ji ya ce a ai wasu yara ne ma ba san su ba suka babba sai da suka wuce inda yi duti ya nan da yaya ko dan da yake na guda da ce a jiya da shi ya na wani mutum ne ka ido ya wanke ba ma da idan sa da yinta yanzu can ko idan sa da yaye to sai da karfi na ya kaji kaji a cewa jama'a bayanin sai Qur'ani karshe sai da tantaban banza yace dukiya da ayya fitina ka zo ka same su cikin gida babu abin ba su kana shiga ba mai gaishe ka ka musu daki an ga makabi duk sun kwakwanta amma kuma ba mai gaida kai ko da ka zo babu shi babu fitina ɗaya kana da fitina ɗaya ga ɗaya fitina rashin kuɗi in kuɗi ya zo fitina to yau ba kuɗin ma balle fitina da sa amma ka zo da kuɗi sai ci gaba ba ku gane ba o yo yo o baba za ka ci amma ta ga na ka ci amma keke da to gano wannan fitina da wancan fitina dukiya da ɗaya fitina kaji tin ce inna min azwajikum wa auladukum fitna
abubuwa mata da ƴaƴan da kudin drinking one duk fitina wallahi kun ji fasuna sai ke kira Allahu bai da wata suna da ya kara wannan Allahu sai ce inda muzaffar makana a wurin sa ajabu akwai wani dada azim bai girma shine aljanna di yadda bawa ya tafi lahira ba sashi aljanna ba fara ta sa to mun bawa ne a duniya ne ya karanta Qur'ani a to sai a je samu kullun aljanna na ji wasu zo suna rubuta kullun aljanna ai kullun aljanna Allah Muhammadu aka ba shi ne Qur'ani bayan da za a yi mu samu aljanna ba a yi aiki ba wannan ba zai samu sai sa Qur'ani ya ce wallazina amalu wa amilus salihati wala mu ajaru gari mu suna da ladan ba zai yi aiki ba in ba aiki ai ba zai yi ba ba ka ga gwamnati mata wani data ma'aikatan akwai sojoji suna da gudu su kan sanda da magarishin di kaskar wane ne civil service wane ne masu kashe wuta masu tada wuta duka da wale masu gudu a to shi Allah bari wale nasu ki kuka musa zai yi ya wallahi inda ajrun azim lada mai girma yana wuta dai ka ce sahabi fa da wallahi kamastamatum wa zamu حسنا يذاكر لكم ويغفر لكم
don ku karanta wa Allah na neman rance shi ko rance in aure mai shi ne yana da dadi yan kwa mai gidan ka ne freedom dinka Ibrahim Jabai ya sallame ka da miliyan 20 sai zo Abuja motar ya ce to Allah akwai 200 nan karanta mun da gudu nan ba shi gudu za ka da 200 kace oga ko akwai kari sai ka linka masa da kyarma ma da kyarma ko malam Muhammadu da kyarma ma zai minka masa ce oga to shikenan akwai wani dace a ba kuma ba ka iya dawowa ba ka ce oga magana 200 ko ne mutum wanda ya baka miliyoyi to yanzu shi wanda ya baka ido ya baka kudi ya baka hanji ka ji yadda bakin ka kake tauna naman kaza ba gurbin banza ba ka ji yadda kudin nan kake ji ka lubi mai martaba kafa inda duk kake so ta haka da mota ya za ci to a rage mabarka kwale ka ci kuma dare ka yi bacci mai kyau ya kuma baka ruwan da kayi wanka sai ka komo to shi yanzu yana neman bashi rance ya ce su dole bashi bayan nan ma ya maka mata bayan nan ya maka ɗa bayan nan ya maka jika bayan nan ya maka mutunci bayan nan ya maka hankali bayan nan ya zo ma da addini kaka addinin ko yana amfanin ka kaji wani tsohon garki mana kadin masu qur'ani da shi ko so sai ni za ka ba mai taba shiga ba saboda yin kunniya kuma shi ya tura ne na shiga yace in tuqribullah in kunranta wa Allah qalba ilmu wata rance amma tana da sifa tana da ajanta a sanin mai kyau ka bayar don Allah ka ji ajanta lalle ku da muzalin ka waye ka tunka bayan ya nika kudi ya zo ka ba da dubu da an baka dubu 10 kuma a gafarta maka domin dan uwa babu wani abu kamar gafar in ba gafara ba a shiga aljanna saboda haka gafara shi ne gaban komi in ya yafe to magana ta ta wallahu an sai ce shakuru mai yawan godewa ne kaji ka mutum ba shakuru abdu shakuru shakuru mai yawan godewa ne in dai ka yi din shi to fa kana karatu din shi a ya gode godiyar Allah ko shi ne ƙara ma lafiya ya ƙara ma lafiya ya jafana amma ba halimun ne mai kariya ne in ka taɓa shi zai rama amma sai da asar ta yi ne ya san yanzu ya san gobe ya san jini daga ta can wanda zai zo da duke mu wurare daban-daban da ke na son mu da Qur'ani ga shi ya haɗa mu shekaran jiya ko ba Qur'ani ne ko me Qur'ani bai haɗuwa irin wannan haɗan shi ake koyewa idan an fito fili akwai tsinanu da za su yi tuba waɗanda ba su son Qur'ani to yau kuma ga Qur'ani anguwa layi layi to ya mata ka sai wannan wani da daga ake yi gefu ba ta ke kon kana ne su ba da Ibrahim alina alina to ya mata ka sai kana ana so a ji san da sako har do don koni ya ji karatu Qur'ani do don koni a ga sai ya rasa do don koni do don koni ya fito da kunnan sa daga can ya yi haka sai ya ci ya ji Qur'ani ya saurara lokaci ya yi ke ka dubi dan kamar da yanzu da an kai shi makaranta za ce ya hada shi izu biyar kai kana murna ai ba murna bane time ya kare ne gaskiya ne oh gabi ban da ke azar ku ne bari su dan dera na ya da kai in an kai ka ko dudu dai ba ka hada ce ba saboda da kin shekara biyar amma an zo da dan shi ya hada ce izu ya kira hada ce izu goma an kai suma da ibra suma da ibra ko sai ko kuri ai ya ga sai ko kai ai ya dai mi ne ya dai ana so a hada ko ke ji ki na ci gaban wasu mu kuma da dan Allah mu shiga an jasa insha Allah kai ne ya dai dai ne ya dai dai ya dai ba da yayi ya karma sai su dai ya ga mun bayyana sai ta hada ce ce ke muryar su dai
ai ta yi da yana da malam Sa'idu noman da ake a kudan ba a daina a ga lokacin Allah shi biya Allah shi biya ka an sa dan an nan ne lokacin da bai yi kali ne ni kali ne ai ka ba ne eh Allah biya ai mun kai ba shi ba bai san za mu Allah mu ne da su ne haɗa mu a nan karkashin Alƙur'ani ba wani jin daɗi da ya wuce wannan daɗi dai mai daɗi ba kuma duk wanda ya gan mai bi mun san dun Qur'ani a shi ko dole ne aiki dun kai wuce kunya ko bi duk wanda ya tashi ya ka ga haka ya ga masallacin ne masallacin suwa ai ba na bane na kai dari da kai ne muka mutum da bai da masallaci ai mutum da bai daukar daji daga da zantan saboda haka din ya leka ko ya gani mu ya gani kai son Qur'ani to mun kara wanka mu nan da Qur'ani mu kuma aiki da Qur'ani mu goge da Qur'ani kar mu ji kunyan bara kunya bai son Qur'ani kai kalbi ni dai ne kalbi dan mu ta kuma su sai a yi cewa ki da idan ma an yi sulhu Allah ya saka a yi sulhu da ta tsohuwa ta ce sulhu bai za a yi an ka an ka ta fada da shi gaban kaza ta ce sulhu bai za a yi ka san ta riga ta zage shi to wani da sulhu ai almun gai shi ya san abin da ke koyi wa shahadati ya san abin da ke koyi al aziz ya kuwaya akai marhali kalubiyar da ake ma Qur'ani ke shi ne kalubiyar da Qur'ani ke rama a ce an zuku na Qur'ani mai kona wani ya koli ko ya kallake Qur'ani ya kallake ke da an gama kai ka tsaya ma wani littafi ne in an rantse da shi mutumin zai buɗe shi san Qur'ani ya ce al-aziz ko ali ka kar misali sai ce alhakim gwani littafin shi ma gwani shi kansa gwani shi yasa ma halitta Qur'ani aka yi aro sai a ce gwani ai ba daga daji gwani gwani littafin Allah gwani littafin gwani ne to shi ma ya halatta littafin gwani in dai banda bakin cikin ka ba dole ka ce gwani ba na ce maka na mala ko na wannan mala ko ma da mutum Qur'ani mala ko na mu ya je daure auren sa ina zuwa sai na samu wani gajeren bazansa gajeren tukuku malam gani to ne sallama aha kula ka kula ya san malamu ya yi gobi tafiya yake yana ta tafiya yake yana ta ai ya ji ana ji lokacin aure sai da ya kai su ne da yake so is my work out to to in baka ce masa gwani ba ba za ka ce ba na san abin da gwani da littafin Allah kai kuwa baka iya ba ba ka son wanda ya iya kuma ba za ka koya ba kuma baka yarda da shi ba asara ta tabbata alhamdulillah alhakim bari kenan sura mufassar gurbadan daga sanar da wanda wannan sanar da mu ba mu da dalili da kace motsi sura ta palami madani ta to wa ma tana ta shata zamu shiga zamu yi karatu amma na zo da littafi dan tararrabi
ya yi bayani akan wani magana da Malam Ibrahim Bello ya yi musu a sama da Ibrahim Bello da musu da musu kamar ya fito kauyen Rano a kauyen Rano kuma ta fata ta fata a san ba a kauyen wani abokan shi ko sani sai wannan kana iya hada shi wani kashi man kudu bayani zan yi tun da mun shiga suratul talaq akwai maganar haila zan yi bayani ne bisa kan annabi da Allah ne ba da ga aka banna ba yaya ba sai da biyu ne ashe babba ne kabiru sunni ne mai kan babban shekaru ne Allah da Allah kun ana ba ni sai na ba ni ba na ba wai sai ce ba kun kasa mun ne can nace da yayi gwamnati ce ai da ni biyar da ni kuma ta rasu ta ce ai babba bai kai ba na ana ba a riga mana bayani kalle kan ai da nace a ga ni ho da ba da ko ko ton banda ka rubutu na boko asaba hadisi na da babul haila shi nake so in yi magana da hadisi na tara da na goma jama'a sallallahu alaihi wa sallam annabi muhammad annabi ne dora mana sallallahu alaihi wa dora mai akai to ashe annabi kenan ba zai sauke sallah wannan littafin zai magana sunan shi Subulus Salam Sharh Bulughul Maram min Adillatil Ahkam din Imam Muhammad bin Isma'il Al-Kahlani wannan littafi sunan sa Sharh Bulughul Maram wato na farshe shi ne ra 80 a da daga saurare ranar 28 ga watan 83 Ibrahim kana nan lokacin ko kai akwai benema ai wata magana ai na sai littafin na aurwar Ibrahim kenan da shi da wata ya kana mai kenan na tinye titiri ko tambaye shi a Allah ta bana da 28 ga watan 1983 August shekaran fa na gama direto a Gombe sannan na shige diploma kariya take adabe manja ne ke tabayin nan wai an hada wancan 40 da wannan 40 80 kada da mun karatu da mun kawo nan yace an Aisha radiyallahu anha anna Fatima binti Abi Habish fa qala laha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna damm al-khayr damm aswad yughraq aw yughrib fa idha kana dhaliki famsiki an salat فإذا كان الآخر فقد بشر فتوضئي وصلي رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان والحاكم واستنكره أبو حاتم يجي وان عائشة تأتي ما إما ديار أبي وش تأتي وجه من زم أن تأتي يا مكان الجن الحيلة سيأتي مكان الجن الحيلة جنيني بقي أنسيش إذا كان يكسل جي إن دي جن الحيلة ني ki kame gaban sallah da bar sallah idan kuma wani jini ne ba na haila ba to ji sallah fa tawaddi i wasalli ki alwala ki sallah sai me rawaito hadisi ce da annahu min hadisi al-adi bin sabit al-abi al-jaddi wa tadhu al-qur'an wa qad akhadha lisata hadisi al-abi domin an san Ali dan Sabit ya ce daga babarsa to kakan nasa ba san shi waye kakan sa kokali kana samu haka Qur'ani akwai shi haka Qur'ani
Allah kara lafiya. Amin. Sai kuma hadisi na tara. Yace wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam أن أليس إذا خالت المرأة لم تصلي ولم تصوم شم بيزموبا إذا مجي تاي حيلا بذاتي صلى با بذاتي أزمي با بذاتي قومي با أكتب دومين شيني بذلك من نقصان دين وانا شيني توي والعدين ماتا إذا انتنا حيلا باتا صلى idan tana san tana haila ba ta azumi saboda haka addinin mata a tauye yake akwai shi alqur'ani akwai inda aka ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati akwai inda aka ce wata mace akwai da kasa a gare ta addini saboda haka irin waɗannan hadisai an yi su ne don a raba bayi da alqur'ani Qur'ani yayi maganan san da yazo ce innal insana khuliqa halu'a innal insana khuliqa halu'a ya masara tarshi idza mattaba sharra al-qur'a wa idza mattaba al-khayru malu'a musulmi da kafiri sai barin sallah. Yanzu mata mai kayi ka ba sallah.
kamera ce wannan da take kai suke kawo wannan sharhi ne babban sharhin bulughul marami ke babu wani gaba da shi sai wanda ya bishi manna to kan tun shekara nawa yake ce da saka ce da sai shi ai shi to ne Ibrahim lokacin da yake shi kai da shi yace kabalin yace ya bismillahir rahmanir rahim kuma haila alqur'ani daga bakar sai dalali bar dalali daga bakar sai dalali kuma daga nan zaka sami shi to cikin wannan sura yana so ya fadi wa dokar da musulmi zai kafin ya rabu da iyalinsa da mushi Allah tsarin da ya bi don kar a yi saki idan ka duba ayar da malam Sami ya karanta sura ta talaka ya ce bismillahir rahmanir rahim sai ce ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhan nabiyyu sai ce idza talaqtumun nisa ya ayyuhan allazina amanu idza qumtum ila salati babu da shi ai za kunti shi ma fili mali ne da jami idza dakatu ma fili mali ne da jami in za ku yi sallah idan za ku saki matanku don Allah bai son kai saki sai ce fa alliku kunna ku saki su ne ki ta tafi nan kun gama kidaya eh kana ne ki saken ta eh to sai ka lura jinin ta na daya ya kare jini na biyu ya kare jini na uku ya kare to in ka sake ta ai ba ko ni tare da ita in ne ka yi na da biya ka lura da shi sai ce wa hasul idda me hasu kai kira ni ka kidan da ge wannan kwanaki yadda ya kamata ka tabbatar ta yi haila a dai malam Ibrahim dan ta yi na biyu to kulli ya ake da tun ake na da kafin da sai Allah su kunta ko balle ta na kulliya ka san me yasa za su ke take mata su ba kulliya ka dawo da rigar ka dai ka so ale ka lo ka same ta da rigar da yara da manja a jiki ana ta hita fargari waye fargari waye ko ba wai ba ka ba ne sai ranan kuji sai ta zubo kayan da sai ka fara gane gaba lafi ce ce kwa ce ai ba zan hau don ce ce ai yau cikin yau kuji ta ne a ce ni isma kelle ba ke kike jawowa a miki kishiya kina da kyau kina da sutura dabar ya je dabar ya je dubai ya so kwan ya so komai ya tafi masallaci ki sha abokin ki abinci ki sha kwan ki sha kuma kanana kaya ki zauna sai da zuwa baban Isa amma kin sa wata dogon riga kin dawo wani abu dan kwani an juya shi kamar liman ya rasa kudi ai ni hawo na don kiki to ba dole mun gina ya ga ya mai Ibrahim ta Abdul Rahman ya salata amma wannan ne ce Allah da yi gudu haka ba duk kwalliya yi ku je Qur'ani ku duba sunan kuma kwalliya shi kulliya ce ce a cikin kwalliya ake wace an yi ta don kwalliya ne ba haka shi na miji sai da na mama da Allah sai a garkwa ko ka sha Allah ko da wai kai ne ba to ba wai ba zai wannan aure ba don yin zai ga wanda shi na miji ki kasa da ne a tunda ake so na miji da shi kudi idan wajen mace kaje kace ba ka zina ba ka shan giya ba ka caca ba ka kaje da kai na jira ya san da zai maka ne a je 40 ka gani duk dan takaran su saki duk dan su dan gungu da suka zo a charge su bare da zuwa ba shi an samu ba mu nan to sun mun ba ja ado miji ke sarrafa ya dawo ba ado ba kwalliya in kina kwalliya sai ku shekara 40 ne karo wata ba haka ne Allah rama lafiya dai kullum a ado kike kin yana sa kin yana rana kin yana dare in shi da kan mace mata na ta dake ado
ta taba ji wani bawo shi da yake matar sa ta mu wani aro to kullum a buci suke in ta dawo buci duk ta da kamar ta sai ta ce ta linke wai ta linke sai wani karo to ya ba za a buci shi ba kun ga sauran kabilu ana musu kishi ne kullum a buci suke za ku yi aro ku yi aro kawai na lafiya ba za ku yi aro ku yi aro kuma ku iya biya lalle ka na ake batawa yake biya to ba fatiha Allah ya kiyaye ka Muhammad da zuri da ya samu kasuwar shi Umar Faruk ko Allah masa albarka to Umar Faruk kai maka shi lalle ka Umar Faruk neba na aka ruga ba kan abin kai ba saka dan sabe ka mun Musa لا تخرجوهن kada ku fitta su min buyutihinna ita mace ita ce gidanka don haka ta dawo gida ta ce gidan su talatu kuma lokacin da ka zo neman gidan ba ta idan ta samu imran ta ce gidan su imran shi imran da san mai ka samu kudi ka sai gidan kuma gidan ba ta a gida da an zo an gama da ita ne na kai da mutum da bai da iyali kuke yi ba bai da yari ba da zuwa su qur'ani da bayani su da mun ko da rashin kudin magana a kan magana ba za a kan nake ba in ga da fara ba na ya ce la to furju wala ta ku shi su mai buyuti kenna ka ji an laban ta gidan ta su ka ga kai an hana ka sai aka ce su kuma to na daura gidan ku ba na ne to ku ba na ji a wani jima wallahi ba kalyan banza kuma naki ba kullun da kika baraka fata yake ban ya sa asuba a kawo wanda zai dauke shi a raba shi da fitina yace wala ya meje wala ya kada su kici nuna ne suwa wala ya rutna ka ga ya daure da jimin din kada su fita nuna ne suwa kada ita da kanta ta saka ba suke gidan ku ba na ma da dole zan je a kul kai an hana ka tabi da ita su an ce ka su fita Qur'ani manya sai ce Allah ya sanar da fa'isha sai dan su zuwa a tun da an sake ka kuma sai iskar ta cikin gida abin da ta san Allah bai so kai ne gida ba ka so ta to kai wannan ai wannan ta fita ba ta ta yi wannan ko shi ke ai Qur'ani sai in ta kawo bi fa'isha da alfasha ko ta sha Allah ta ce bari je samari na aure da sun san shi wallahi da ba za su je ba sun san shi ba fatamasa ne kasar fatamasa abin shuka ne kun ruwa ko wani kato da nan shi bai juyawa haka yake kawai na haka fatamasa ke shi bai san bani da jiki ke tafiya fatamasa ne a ce bar kallo da malam yahi duk da ilimi da fatamasa sun kare ta abin da ba su sani ba bal kaza ko bi malam yahi duk da ilimi ba su sani da sun san Qur'ani da kudu za su wace ne ka hudu mun dai wancan lokacin Allah kai karka fitar ita kuma karka fita amma ba in ta ne mi fita ta zo da alfasha ka ganta da yayi iska mata sun shiga gidan ka wanda da ba shiga da ka rato yake gidan ka zo a gudu kida kawai ana tashiwa wani ma salamu alaikum malam ibrahim da lalan da kidan ka da ta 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 Ya. Na. Na Allah ya ci ka. Eh. Sai
kwanci gidan su eh to kaga da gidan tunda ya bada sanadi flaki eh eh ah sai da gidan ta cika sanadi sai ka sake ta yau a kai ta da yau ta da ta ga mini eh kaga ta ba ki da zakin to kaga to ina ne kuma za a ce to ai wata ba za ta fita ba mallam sirajin na ka san wani ba ba ka aya cewa har su dauka shekara guda ba eh to ai bitan ba a bukata su in ta zauna din wata kila ku dade ta musamman kai mai hakuri a kana ji Allah ya gata ga gane da wannan mutum na ji wata mata ta rubo waya tana tambaya na ta da ilimi eh mijin ta sake ta amma bai mai da ita ba eh sai suka sami eh sai aka sami kiki eh take da wannan malama tuyaya halin su yake idan ya da jazu sun sadu an sami kiki ah ba ba sami kiki ba eh idan ya da jaye su a ina shi da kiki kake kake ji eh sun sadu da mijin ta bai mai da ita ba eh amma an sami kiki eh sai malama suka ce to ai dama wannan saduwar ta mai da wannan aure dama sauran Allah sarrafa ya ce a sike da dabu da an dai ta dama ba mun kai so biki a sike ne maka in dai sake daya ne ko biyu akwai sheda maka ka sai su hutu a ba ka da ka ta ne ka ji sheda ne ba ka san yana nan kuma ya ta hadda hududan Allah ya yi keta ne dokokin Allah fa kada zalama nafsa ya zalunci kansa ta ka bude ita daga gidan koli tace tun da ba ta zauna ta gama ba wannan mutan za ta cika Allah sai da nan bulliyan nan la ta jari ba ka sani ba da annan da ana kauna an yuhdi su yarar ba da zalika ba haka amran mun al'amr Allah sai da nan yau ko dan ya sake ta ya je ya dawo da ma gidan su da banda ko gidan su da sai ta zubo kwalliya ko kallon sama ba ta yi tana harkan gaban ta to ke ba ta ji ne ta sallama ko bai dan ya yi sallama ne ba ko sai ba ko sai jira ka tashi Allah ya bata da Allah masu mata su ga ya bata amma kiga nan ma za a yi mata ga ya da ran da to in an sake ta ba baka ji an ce ya zama ta batu gabani masu mata su yi tambaya ala israiliya na da mata amma kai da adam da imma addu'a sai gobe rabbana taqabbal minna innaka antal samiul alim rabbana atina min lidunka hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana afrij 'alaina sabran wa taqabbalna wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin rabbana la tu'akhidna الذين آمنوا وعملوا الصالحات يا
عليهم ربكم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم فيما وتجدتهم بلا سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب